zauna kai kallo saboda ka samu ka ji daɗi. A'a, bari in gyara maka, ba haka bane, bari in sa maka belt ɗinka, ba haka ake sawa ba. Kam ku zo mu assembly. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da Ramadan. Sunana Safiya Jibril Abubakar. Kada ku manta dukanku masu reno ne. Yawaita abu a tarbiyya yana gurɓata tarbiyya. Taƙaitawa, sannan daina abu yana gurɓata tarbiyya. A taƙaita shi, make it less. Wasu za su hana 'ya'yansu fita su yi wasa da tsararrakinsu ko da cousins ɗinsu ko maƙota ko me a dalilin wai ana cin zalinsu. A'a, ai manya ne za su dake su. Sai yaran su tashi a dolaye. Ku bar su, in yau an dake su, gobe an dake su, jibi za su san yadda za su ƙwaci kansu. Naturally za su koya ƙwatan kansu ko da ba kansu kariya. Wasu iyayen kuma za su ga kowane matsala na 'ya'yansu su za su yi musu solving. At the end, yara za su taso ba za su iya ma kansu komai ba, sai sun dawo sun nemi wani ya yi musu solving. A fara da kaɗan da kaɗan. A bar yara su sa takalmansu da kansu. A bar su in sun tashi sun sa wando, belt ne ko zariya, a bar su. A bar mace ta ɗaura ɗan kwalinta, ta sa hijabinta. In ta sa yau ta nan gefen, za a ki gyara shi ki dawo da shi ta nan. A bar su su sa banana shoes ɗinsu. In sun sa, ku gyara, ba wai ku ce cire in gyara muku ba, a'a, gyara shi. Hakan zai ba su kaifin tunani, zai ba su daman sanin cewa matsalolinsu su za su yi solving ɗin shi da kansu. Wasu iyayen kuma saboda 'ya'yansu sun zauna shiru ko ba sa son 'ya'yansu su yi laifi ko su yi musu ɓanna, sai a kunna musu TV, sai a ta entertaining ɗinsu, a taƙaita shi. Ba a ce kai yaron ka yi kallo ba, ba a ce kai yaron ka yi game ba, ba a ce ka ba wa ɗanka iPad ba, amma ya zama screen time ɗin ƙalilan ne. A taƙaita shi, a ba su other things, a ba su su yaga takarda, a ba su takarda su haɗa jirgi. Yau sun duƙunƙuna shi, gobe za su yi da kyau. A bar su da code, in ma meye abin dai da ba zai musu illa ba, ku bar su su yi wasa da shi. Hakan yana ƙara musu kaifin basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Sannan a daina yawan ba yara umarni. Yaro